Non, duka radio ne nan ko. Press Press international. Na ji akwai Deutsche Welle, akwai BBC. Kai gaska. Gaska kana bakan kana. Kaga press kin sanan gada nan. Kaga musu alwala. Jiba antana din da suke. Shine nan ko. A'a. Iya baya. Ni ne mai. Na ji kan shi. I'm going to go to the next one.